الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته A yau ma da yardar Allah madaukakin sarki za mu ci gaba da karatu kamar yadda muka saba. Yau za mu fara karatu daga farkon hadithi na 774 daidai cikin wannan littafi mai albarka Al-Adabul Mufrad. Bismillahir Rahmanir Rahim. حدثنا علي قال حدثنا سفيان قال حدثني أبو الزبير عن جابر قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين في الجعرانة والتبر في حجر بلال وهو يقسم فجاءه رجل فقال اعدل فإنك لا تعدل فقال ويلك فمن يعدل إذا لم أعدل قال عمر دعني يا رسول الله أضرب عنق هذا المنافق فقال إن هذا مع أصحاب له أو في أصحاب له يقرؤون القرآن لا يجاوز تراقيهم يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية وانا حديث نجابر الله يقارى ما سيدا جابر كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين بالجعران منظم الله صلى الله عليه وسلم يا كسنشي يوم حنين ارانر دا اكاي ياكين حنين رانر دا اكاي ياكين حنين وندا كمر يندا موكا سني لوكاشين دا اكاي ياكين حنين ان سامو غنيما مي تارين يوا ان سامو غنيما مي تارين يوا ا ونن ياكين دا اكاي نا حنين كما اكرم فاركو Allah madaukakin sarki ya jarraba muminai taimakon da yake basu da kuma nasara da galabar da yake basu to lokacin da aka zo yin yakin Hunain a karan farko sai ya zamto Allah ya janye wannan taimakon ya janye wannan agaji da kuma tallafin da yake ba wa muminai dalilin da yasa ku hakan ya faru shine alfahari da suka yi su muminan sun yi alfahari da adadin yawan su a lokacin suna ganin suna da adadi mai yawa na mayaka wanda ya ninka ma adadin mayakan kafirai to hakan sai yasa su suka rika ganin cewa ai yau babu magana ma kai tsaye sun gama da kafirai har suka rika cewa lan nughlaba al-yawm min qilla sukan ce yau in dai karancin adadin mayaka ne ke sa ayi galaba akan mutane suka ce to ko yau ba wanda zai iya yin galaba akan mu saboda muna da adadin mayaka masu tarin yawa waɗanda yawan su ya dara adadin mayakan kafirai to lokacin da suka yi haka to Allah madaukakin sarki sai ya jarraba su sai zare taimakon nasa ya rike nasarar tasa a karan farko sai ya hana su nasara ana shiga yaki sai gashi sun tarwatse duk an kama falfala a guje ana ranta a nakari kamar yadda Allah ya ce wa yawma hunainin iz a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima ruhubat thumma wallaytum mudbirin Allah ya ce ranar da aka yi yakin Hunain
iz a'jabatkum kathratukum, a lokacin da yawanku, yawan adadin mayakanku ya kayatar da ku, ya burge ku, kuke ganin kuna da adadin mayaka masu tarin yawan da ba za a iya galaba akan ku ba a yau. Amma Allah ya ce falam tughni ankum shay'a, sai ga adadin yawan mayakan naku da kuke alfahari da shi bai amfana muku komai ba, bai amfana muku komai ba, domin gashi summa wallaytum mudbirin, sai gashi a fagen dagan kun juya da baya, kun felfala a guje, kuna ranta a nakari. Sai daga baya kuma Allah madaukake sarki sai ya kawo nasarar, ya kawo taimako, sai suka dawo kuma suka yi galaba akan kafira. Don Allah ya karantar da mu'minai cewa shine yake ba da galaba da nasara, amma ba adadin yawan mayaka ko kuma tarin adadin maka, ba kuma tarin makamai ba. Shi yasa ya ce waman nasru illa min indillahi al-azizil hakim, nasara ba daga gurin gowa take zuwa ba, face daga gurin Allah al-aziz mabwayi al-hakim, gani mai hikima. To lokacin da aka yi wannan yakin na Hunayn, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, inji Jabir, ya kasance yawma Hunaynin, a ranar da aka yakin Hunayn, bil ji'rana, a wani guri da ake kira shi ji'rana. Ji'rana malamai suka ce mawdi'un qaribun min makka, mawdi'un sunan wani guri ne qaribun min makka, wanda yake kusa da garin makka, ana kiran gurin ji'rana, kuma akan ce da shi ji'rana, duk ana faɗa ko ka ce ji'rana ko kuma ji'rana. To a wannan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da aka yakin Hunayn, inji Jabir, yace wattibru alhali attibru, shine dinare, dinare wanda aka fito da shi daga ma'adani, ba a riga an kai shi an sarrafa shi ba, shi ake kira attibru. Mun gane ko? Dinaren da aka haƙo shi daga ma'adaninsa, aka haƙo shi daga cikin baramu, amma ba a riga an kai shi an sarrafa shi ba, to wannan dinaren shi ake kira tibru. To lokacin wa tibru, wannan dinaren da ba a riga an sarrafa shi ba, an haƙo shi ne daga cikin baramu inda ake samun dinare, fi hijri Bilal, yana kan ƙafar Bilal, ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zuba su, Bilal ya tankwashe ƙafar sa, ya zuba su akan cinyarsa, akan rigarsa, wa huwa yaqsimu, manzo Allah yana rabawa, yana rabawa, a kirawa na a bashi, a kirawa na a diba a bashi, ana rabawa, yana cikin rabon. Faja'ahu rajulun, sai ga wani mutum ya zo gurin, ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mutumin da ya zo, faqala, buɗar bakinsa sai ya ce i'dil, ya ce da manzon Allah kai adalci, ya ce fa innaka la ta'dilu, dan rabon nan da kake fa baka yin adalci. Haka ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce i'dil, kai adalci, fa innaka la ta'dil, ya ce don lalle haƙiƙa kai wannan rabon da kake fa ba adalci kake yi ba. A wata riwaya ya ce da shi, wallahi la in kana Allahu amaraka bil an ta'dila ma araka ta'dil, yake gaya manzon Allah, ya ce in dai Allah ne ya umarce ka kai adalci, to tabbas wannan rabon da kake yi ni na tabbatar babu adalci a ciki, ba adalci kake ba. Ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faqala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi, wailaka faman ya'dil iza lam a'dil, ya ce faman ya'dil, to wane ne ko zai yi adalci, iza lam a'dil, idan ban yi adalci ba, in ni ban yi adalci ba, to wane ne kuma zai yi adalci? Babu wanda zai yi adalci kenan. Shi yasa kamar yadda mun karanta hadithin da Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaice shi, wanda shi ma irin wannan ko makamanciyar wannan mas'ala ta faru cikin hadithin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabo,
wani mutum ya zo ya same shi ya ce inna hazihi alqisma ma udila fiha wa ma urida biha wajhullah yace da manzon Allah wannan rabon da kai wallahi ba ai adalci a ciki ba yake ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace wa ma urida biha wajhullah yace kuma rabon nan fa ba dan Allah kai shi ba ba ai rabon nan dan neman yarda Allah ba kawai wata manufa ce kenan ta sa kai wannan rabon don babu adalci a ciki ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaga wannan idan dai har za a samu mutumin da zai zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan maganar gaba da gaba to kaga kenan wannan yana nuna kai dan mutane sun fada maka irin waɗannan maganganun ya hakuri in Allah ya san ba gaskiya bane zai yi maka magani ya hakuri tunda gashi in dai har za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to kuma kai wane ne da ba za a gaya maka maganar da tafi wannan ba ma tunda shi aka gaya masa wannan maganar shi yasa wani malami yace walastu binajin min maqalati ta'inin walau kuntu fi gharin ala jabalin wa'ar wa man zal ladhi yanju min an-nas saliman ولو غاب عنهم بين خافيتي نصر yace lastu binajin ni fa ba zan taba kubuta in tsira ba mimma qalat ta'inin daga zance da maganar mai suka na duk yanda na kai to ba zan kubuta ba ba kuma zan tsira ba daga masu suka na masu fadin maganganu da zantuka marasa kyau a kaina yace ba zan taba kubuta daga sharrin su ba dole sai sun fada yace walau kuntu fi gharin koda na kasance fi ghar cikin wani kogo kogon dutse kuma kogon nan ma na dutsen ala jabal yana kan wani can saman kata yana saman wani katan dutse ne wa'ari wanda yake da wahalar hawa wanda idan mutum yace zai hau inda kogon yake saboda can saman dutsen yake sai ya wahala ya jigata yace to ko a can nake to bazan kubuta ba sai na samu wanda zai soke ni kaga dai can yace ko a can nake ni kadai to kuma fa bazan kubuta ba sai an samu mai suka na yace kai wa man zallazi yanju minan nasi salima wai wane ne wanda zai tsira ya kubuta minan nasi daga irin waɗannan zantuka da maganganu na mutane a kansa wai zai tsira ya kubuta daga waɗannan zantuka da maganganu na mutane marasa kyau a kansa ولو غاب عنهم بين خافيتي نصر كودا يا shiga cikin tsakanin fukafukin annasar mikiya ya shiga cikin fukafukin ta ta tashi da shi can sama kaga babu wanda zai hagan shi ko yace to ko a can nake sai wani ya fadi maganganu marasa kyau a kaina haka dan adam yake amma kai naka kai hakuri in Allah ya san ba daidai bane to Allah zai isar maka duk abin da za a fada game da kai in dai har za a gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan to wane ne kuma ba za a gaya masa ba shi yasa a waccan hadithin na Bukhari da Muslim lokacin da manzon Allah ya ji wannan maganar da mutumin ya fada sai ya fushi sai ce faman ya'dil idza lam ya'dil Allahu wa rasuluhu yace waye zai yi adalci in har Allah da manzonsa ba su yi adalci ba to waye kuma zai yi adalci ran sai ya bashi karshe sai yake cewa yarhamullahu akhi Musa qad udhiya bi akthar min hadha fa sabara yace Allah ya ji kan dan uwa na annabi Musa alaihi salam yace udhiya bi akthar min hadha an cutar da annabi Musa da zantuka marasa kyau da maganganu marasa dadi annabin Allah fa annabi Musa yace an cutar da shi da zantuka marasa kyau da maganganu marasa dadi a kansa amma fa sabara sai ya hakuri hakurin da ya tauye masa daraja mun taba fada akwai wani babban wani commandant sojan America lokacin da aka yakin duniya na biyu shi ma abin da yake cewa kenan yake cewa words do not destroy greatness yace words zantuka da maganganun da mutane za su fata fada akan mutum do not destroy greatness
ba sa rushe, ba sa rushe su kuma ruguza girma da ɗaukakar da mutum ya samu. Ba sa yi. Ba sa yi. Ina fata mun gane. Kuma haka abin yake. Haka al'amarin yake, zantuka da maganganun ba sa rusa ɗaukaka da mutum ya samu. Saboda shi yasa Imam Shafi'i ma haka yake faɗa. Ko? Yake cewa baitukan Imam Shafi'i wanda ya magana game da wannan mas'ala. Yake cewa farkon baitin ya kwanta mu. So abinda Imam Shafi'i yake faɗa kenan shi ma irin wannan. Yake cewa idan da a ce wato idan da a ce to ya kasa amin amin wato Imam Shafi'i dai shi ma bari in faɗi ma'anar baitin shi ma abin da yake faɗa kenan yake cewa idan da a ce lokacin da aka kunna wa turare aka saka wuta kaga wuta tana da zafi in ka ajiye turaren wuta daman yana da ƙanshi tun ka banin ka sa masa wutar ma kana yu'rafu ba na gane ba ɗaya farkon can baitin nake so na gano inda ka canko inda ka kamo so yake cewa kaga turaren wuta yana da ƙanshi idan ka ajiye shi ma ƙanshi ne da shi so amma lokacin da aka kunna masa wuta ko aka zuba shi a cikin garwashin wuta ƙanshinsa ƙaruwa yake ko raguwa ƙaruwa yake to haka irin waɗannan zantukan da maganganu suke akan mutum in dai ba gaskiya bane to abin da yake faruwa kenan amma dan adam ba zai kubuta ba sai an masa wannan tun daga annabin Allah Musa manzo Allah ce qad uziya bi akthara min haza an cutar da annabin Allah Musa da zantuka da maganganu marasa dadi sama da wanda aka faɗa din nan a kaina amma fa sabara sai ya hakuri shi yasa Allah ta'ala ma har jan hankalin mu'minai yayi yace kada ku rika zamtowa kamar waɗanda suka cutar da annabin Allah Musa ya ayyuhallazina amanu la takunu kallazina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana 'indallahi wajiha to shi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi haka yace faman ya'dil idza lam a'dil to kowa zai yi adalci idan dai ni ban yi adalci waye kuma zai yi adalci qala Umar to lokacin da hakan ya faru Umar ibn al-Khattab Allah ya kara masa yadda take sai yace da'ani ya rasulullah yace kyale ni ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam adribu unuqa hadha al-munafiq in sare wuyan wannan munafikin da yazo ya gaya maka wannan magana wannan munafiki ne bar na in sare wuyansa yanzu ya tafi lahira Umar ibn al-Khattab ya gaya manzon Allah ina neman ya bashi izini yanzu ya kashe shi take saboda wannan magana da ya faɗa ya gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a gabansa ina fata mun gane sai Umar ibn al-Khattab ya faɗi haka faqala to lokacin da ya faɗi haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna hadha ma'a ashabin lahu yace ma'a ashabin lahu yana tare da wasu abokansa waɗanda suke akan wannan ra'ayin irin nasa tun a lokacin fa wata riwaya ta ce sunan mutumin Zulhuwaisara shine kakan lokacin da yana khalifa wato sai Hurr ibn Qais ne ko kuma Hurr ibn Qais ne ko ko Uyaynah ibn Hisn saboda ƴan uwa ne wato suna da dangantaka ɗaya cikin su ya zo gurin Umar ibn al-Khattab ya nemi ma alfarma yana so a bashi dama ya shigo gurin khalifa Amirul Mu'minin akai masa hanya saboda dan uwansa yana da fuska a gurin Umar ibn al-Khattab aka shiga gurin khalifa amma ana zuwa ashe shi ma irin wannan tabargazai ya zo yayi yana zuwa sai ya ce hi ibn al-Khattab fa wallahi ma tu'tina al-jazala wala tahkumu fina bil-'adl a gaban Umar ibn al-Khattab yace saurara ka ji abin da nake so da ba in gaya maka
haka yace yabna al-khattab ya kai dan khattab babu ya amiral mu'minin babu ya yana amiral mu'minin sarkin mu'mine babu ya amiral mu'minin kawai yabna al-khattab saurara ka ji ya kai dan khattab yace ma tu'tina al-jazala in kai rabo baka ba mu raban mu cikakke kamar yanda ya kamata sai an yi dungushe wala tahkumu fina bil adli kuma baka yi duk hukuncin da kake cikin mu baka yin adalci san ranka kurum kake ya ga Umar ibn al-Khattab kasa shi mutumin fa shine mai san ran fa amma yana jifan wani da laifin san rai da san zuciya kuma shine mai san ran mai san zuciya yace la tahkumu fina bil adli baka yin hukunci cikin mu da adalci fa ghadiba Umar sai fushi saboda wannan magana da ya faɗa hatta hamma ayyuqa bihi sai da ya himmatu yayi niyyar ya dake shi a gurin nan ya ladabtar da shi to lokacin da haka ta faru sai aka gaya wa Umar ibn al-Khattab aka ce da shi aka karanta masa aya Allah ta'ala yake cewa wa a'rid 'anil jahilin خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاهلين كدوكي كانك daga barin jahilai wawaye idan sun maka wauta karka tanka musu karka biyata tasu ana gaya masa haka Umar sai ya tsaya sai ya fasa abin da ya niyyar yi masa sai shi yace masa wannan mutumin wallahi yana cikin wawayen mutanen da Allah ya faɗa yace idan sun zo sun maka wauta sun maka tabargaza sun maka magana mara dadi rabu da su karka kula su karka daka ta tasu kyale su su je su tai ina bata mun gane to wannan haka al'amarin yake to sai manzo Allah yace su shi wannan mutumin da shi da mutanen nasa masu ra'ayi irin nasa yaqra'una al-qur'ana suna karanta qur'ani amma la yujawizu taraqiyahum Qur'anin da suke karantawa baya ketare nan shine tarkuwa in ka saka hannunka anan zaka ji wani kashi can kasan wuyanka kashin guda biyu ne kasan a kasan wuya zaka ji wani rami anan to wannan shi ake kira tarkuwa wannan ramin na kasan kasusuwan nan guda biyu kasan wuyanka kenan dan ramin nan ai shi ake sokewa in dabba za a yanka ta kamar su raƙumi to wannan gurin shine tarkuwa to yace qur'anin da suke karanta ma'ana baya wuce makogaran su mutane ne kuma tun a lokacin da aka san su da matsanancin karatun qur'ani shi fa wannan mutum tun a lokacin an san su da karatun qur'ani amma kaga wannan ya nuna ashe karatun qur'anin su na karatun qur'anin nasu a cikin matsala tare da shi shi yasa lokacin da aka tambayi Umar ibn Ali ibn Abi Talib game da waɗannan mutanen aka ce da shi shin waɗannan mutanen kafirai ne sai ya ce a minal kufri farru ai daga kafircin suka gudu ba kafirai bane kafircin suka gudarwa shi yasa suka shigo musulunci sai aka ce da shi to waɗannan mutanen su munafukai ne sai ya ce a ai su munafukai la yazkuruna Allah illa qalila ba su ambatan Allah in banda dan kadan su kuma waɗannan yazkuruna Allah bukratan wa asila kullun a ambatan Allah suke safiya da yammaci ga karatun qur'ani har sun shahara an san su da karatun qur'ani ko da yaushe a cikin sa suke aka ce to ya ali waɗannan to waɗannan irin mutane ne haka sai ya ce su dai wasu mutane ne asabatuhumul fitna wanda fitina ta same su wata fitina ce kurum ta zo ta same su dan haka fa'amu wasammu sai suka makance suka kurumce fitina ce ta same su to su ne yan khawarij su suna nan a da'awar su musulmi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadisi yace in kaga sallar da suke yi sai ka rena sallarka akan sallar su in kaga yanda suke karatun qur'ani sai ka raina naka akan nasu amma fa duk da haka waɗannan miyagun halayya da miyagun aqidu nasu ya sa su sai suka riƙa yin ridda suna fita ma daga addinin ba tare da sun sani ba
To shi yasa fitina tana da hadari. Musamman fitina ta fuskar addini. Fitina ta fuskar addini tana da hadari, kar mu manta duk mun yi karatun nan. Iblis shi ya alkawari ta kowace hanya sai ya biya batar da mutane. So har ta fuskar addini ya shigo maka da fitintunu. To sai mutum ya shiga cikin wata fitina ta daban. In ya shiga cikin wannan fitinan ƙarshe ma sai ya fidda shi daga addini ta wannan fitinan. Kuma da da'awar cewa addini mutum yake yi. Amma sai ya fita daga addinin ba tare da ya sani. Shi yasa shi addini dole sai an karanta shi a hannun masana. Sai an har karanta shi a hannun malaman da suka san shi. Wanda za su yi wa mutum bayani daki-daki ya karɓi ilimi daga gurinsu. Amma idan ka tafi karɓar ilimi daga gurin waɗanda suke da irin waɗannan ra'ayyukan da aƙidu, to mutum ba zai yi aune ba sai dai ya ji shi ya faɗa cikin waɗannan ra'ayyukan da aƙidu, waɗanda suke marasa kyau. To su ne ‘yan khawarij. Ya ce ba kafirai ba ne, kawai su wasu mutane ne da fitina ta zo ta same su game da addini. Don haka suka makance, suka kurumce, sai suka zamto suna fadawa cikin abubuwan ma da ke fidda su daga addini. Yanzu ka zo ka ce da manzon Allah, wallahi ba kai adalci ba? Wannan ƙaramin magana ce? Ba ƙaramin magana ba ce. Ya ce, to la yujawizu taraqiyahum, ba ya wuce maƙogaransu Ƙur'anin da suke karantawa. Yamruquna min ad-din, suna fita daga addini, kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya. Kamar yadda as-saham kibiya take fita daga jikin dabbar da aka harbe ta da ita. To haka suke fita daga addini, su shiga su fita cikin hanzari da gaggawa saboda irin waɗannan miyagun aƙidun da suke da shi. To su wannan mutumin shi ne asalin khawarij, shi ne kakan ‘yan khawarij. Ka san khawarij su sun zafafa komai na addini. Suka ce ba su yadda ba ma ko mace tana al'ada sai ta yi sallah. Ba su yadda ba. Sun riƙe Ƙur'ani zalla madara. To haka al'amurra suke. To shi yasa kamar yadda muke faɗa, ko da yaushe dole mutum ya zamto ala basiratin min amri. Bisa ga ya zamto yana bibiyar al'amura yadda suka dace. Kuma ya fahimci ilimi yadda ya kamata. Akwai abubuwan da in ka san su na ilimi, to in Allah ya yarda, Allah zai kare ka daga faɗawa irin waɗannan abubuwa. Duk da akan samu wasu saboda son zuciya ko saboda wani dalili dai na zigar shaiɗan, duk da ilimin da suke da shi su faɗa cikin irin waɗannan abubuwan, to amma dai galibi wanda yake da ilimin da ya kamata a ce yana da shi, kuma yana yin bibiyar abubuwan da ilimin yake nuna masa, to insha Allah za ka ga Allah ya tsare shi daga faɗa irin waɗannan fitintunin. Ya ce sun makala Sufyan, sai Sufyan ya ce, kala Abu Zubair ya ce, sami'tuhu min Jabirin, na ji wannan hadisin ne fa daga gurin Jabir. Qultu li Sufyan, sai na ce da Sufyan, rawahu Qurra an Amru an Jabirin kala, sai ce la ahfazuhu an Amru, ni ban kiyaye wannan hadisin cewa daga Amru aka rawaice shi ba, wa inna ma haddathanahu, kadai dai abin da ya karantar da mu wa Abu Zubair an Jabir. Yana magana ne game da sanadin hadisin, kuma wannan hadisi ne wanda yake tabbatacce ingantacce. To Allah ya sa mu dace. Ina ganin da yake nima dama ina da wani uzuri, kuma dai ma lokacin ya yi insha Allah. Za mu tsaya a nan sai Allah ya haɗa mu karatu na gaba. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Amin.